ita Samoa Agreement har yanzu ana kan preliminaries ko kuma kan shafarta na farko. Kwanakin nan sun dan tuntuɓe mu mun dan yi tattaunawa da su, ni kuma na yi musu bayanin cewar wannan doka ba za ta samu gurbi a Najeriya ba domin ta saba dokokinmu, ta saba al'adunmu da kuma abin da ya kama da haka a zamantakewa. To ya aka sa mata hannu kamar ba da sanin ku ba? Amma an sa mata hannu dai har zuwa yanzu dai ba a kawo ta majalisa ba domin mu duba ta mu ga ya take kuma mai ta kunsa me kuma za mu iya yi a kanta. Kamar idan an kawo muku me za ku yi kenan? To in dai ita Samoa Agreement din ne wanda ake ta tattauna a kanta da kuma abubuwan da ta kunsa, to ai wannan doka ba na tunanin akwai dan majalisa waya ɗaya da zai iya goyon bayan ta, domin abubuwan da ta kunsa duka addinuwan sun hana, saboda haka ko da ta zo ta saba wa tsarin mulki inda har da wannan kunshe-kunshen. Sannan kuma ina so jama'a su fahimta shi sa hannu a yarjejeniya ko da gwamnati ta je ta sa hannu a yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa ko ƙasa da ƙasashe, ba zai taɓa zama doka ba sai an kawo shi majalisa kuma sun amince da shi. To kenan babu fargaba da mutane suke da ita cewa ga dokar Najeriya ga wannan yarjejeniya za a ci karo da juna? Fargaba za a yi fargaba, a faɗar abin ma fargaba ne, amma dai a tsari yadda yake na tsarin yin dokoki a Najeriya ko da an je an sa hannu a irin wannan dokar a waje, amma sai an kawo ta majalisa an ajiye ta wakilan al'umma mun duba mun gani cewa abin nan ya yi daidai kan mu amince da shi ko kan mu amince da shi. To a wannan gaba ne mu kuma za mu ɗauko dokokin Najeriya mu mata mu sa ta a fefe mu duba mu ga yaya take da dokokinmu, yaya take da al'adunmu, yaya take da addininmu. To wannan shi zai ba mu haske na duba wannan doka da kuma hukuncin da za a yanke a wannan doka. Kamar a tsari za ku iya amincewa da wani bangare na wannan yarjejeniya, ku ki amincewa da wani, ko kuma dole sai dai ku amince da ita baki ɗaya? In an kawo ta abin da ta kunsa shine abin duba. In ta nuna cewa akwai abin da ta kunsa za a cire wani abu a bar wani abu sai mu duba ta wannan doro. In kuma ta zo akan cewar babu shi ka kalle ta gabaki daya, to gaskiyar magana sai ai watsi da ita gaba, domin kuwa tunda an mata lamba kuma lamban nan ta saba da dokokinmu da addinin su, a ajiye ta gabaki daya. Shin wannan yarjejeniya dama sabuwa ce a wajen ku? Tsohon al'amari ne wanda daga baya ya ringa evolving har yadda aka sako kunshe-kunshi na kare hakkin dan adam har da ya kunshi auren jinsi a ciki. Kuma wannan doka ganin irin wannan fitina an bijiro da ita a shugabanninmu na baya tun lokacin kamar su Yar'adua, Jonathan, su Obasanjo, duk an kawo waɗannan doka. A ƙarshe ma shugaba Jonathan a zamaninsa aka yi dokan ma da ƙara aka haramta wannan mu'amala ma a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Magana ta ma in kai a Najeriya doka ce. So saboda haka ita wannan doka an daɗe ana ta kai kawo ta yadda za a yi ta.